na haka mai a shago na je police station na report saboda kar a samu abin daga baya me shi ya ce ai ba nawa bane yaron da yake jira min shago kanin mata ta ci shi yake shago local kar ka mutu muna zuwa police station din a bayan kanta aka fara sashi aka ce sai na biya 20,000 kudin bailin sa ma a Najeriya fa ake wannan ni aka yi barna ni na kai kara a dauki report kawai wai yaron aka sashi a bayan kanta ni inda daga gani aka ce sai na biya 20,000 yace uwar kuturu ma ta yi kada wallahi a nuna min waye DPO aka kai ni ya ga ma ya sani muka ce wallahi an ce zan biya 20,000 ma ba zan biya ba ban bar police station din ba a inda aka kira da ake neman ragin kuɗin Daniya Baru a sama na gashi na an rubuta da turanci ba a bada cin hanci aka rubuta da Hausa ba a bada cin hanci a wajen na daga 2,500 na bayar Daniya Baru ba ba da wani ba kuma the same time a wannan police station din na taba zuwa kashe wani case na giya muku batirin mota ya raba da arwa ka ta da motar yan sanda za ta fi duty Najeriya fa wai a halin da muke ciki dan sanda ne tafi kare ka motar sa sai an kare batiri ayin barbara Najeriya mu to dan sanda ma motar zai tafi sai an barbara ta tashi kana so ka ce in aka fita duk wanda aka ganshi ya dai laifi ka dan ya tsaya no parking cin su ai aka ce kana namiji ma za mai da kai mace ce giya a cire ki dinka a ce heka wallahi sai ga mutum ya ci maka ba zai raba wurin kai kana ba shi naira 50 kun gama da shi a Najeriya ne fa ake wannan a nan akwai wanda ya imani da kotun Najeriya in ya je za a mai adalci ba a Najeriya ba ne aka samu wani ya yi takarar primary election a jam'iyyar APC ya ci zaɓe shi kuma wani ya tafi takarar shugaban ƙasa bai samu ba ya dawo ya kwace kujera wannan kuma a kotu don Allah ba ƙasar na aka yi wannan ba wannan shi ne min agrabi zulmi wato abin ya ba mutane mamaki wa kake da shi ƙasar da 'ya'yan ƙasar ba su yi imani da kotun ƙasar ba ba su yi yanzu wannan mutumin wani bayani za ka mai ya yarda da Najeriya don Allah zuwa aka yi primary election ya ci ya zama ɗan takara aka nuna mai ƙarfin tuwo aka kwace kuma haka ake yi a sauran jam'iyyun gaba ɗaya ba a yarda da ƙasar ba ba a yi imani da ita ba matsalar Najeriya shine lalacewar jagoranci yau da an san gurbin shari'a yana tafiya daidai jama'a da mutane za su yarda da ƙasar nan za su yi imani da abin da ke tafiya amma gurbin shari'a da zai gyara kowa ya fi ko ina lalacewa da daidai yanzu abin da yake faruwa a Najeriya shine daga cikin jam'iyya ba a iya yin zaɓe na kirki ko kuma zaɓo dattijawa na kirki masu mutunci waɗanda an san cewa ba su zalunci ba ba su yi wani taɓa ƙasa ba taɓa gara a lokacin da suka yi ko cikin gwamnati da sauransu haka to abin da yake zaɓe bidda gwani kenan ko kuɗi ake amfani da shi da wani zubin ma amfani da jami'an tsaro wani zumin amfani da jami'an hukumar zaɓe mutum bai cancanta ba sai ice ya cancanta mutum bai ci zaɓe ba sai a ce shi ne saboda za su je su samu hukumar shari'a su ba su kuɗaɗe a canja zaɓe iri da mutum kowa yana gani to illa ce ga ɗorewar demokuraɗiyya illa ce ga abin da mutane suke buƙata saboda idan aka ci gaba da irin wannan kenan mutane za su je su kawo kuɗin ƙwaya za su je su kawo kuɗin sata za su je su kawo kowane irin kuɗaɗen haramun su zo su karɓi mulki in sun karɓi mulkin nan ka tabbata cewa daman babu maganar yi wa al'umma alheri babu maganar yi wa al'umma aikace-aikace babu maganar kishin ƙasa babu maganar tausayin mutanen ƙasa saboda kawai an zama da harkar mulki wata hanya kawai ta samun kuɗin haram za a cimma lokacin da mutane suke kutsa wa dukiya abinda kawai an halar gairar shi ne abinda shiga a jikinsu basu damu ba cewa ya halarta ko ya halarta ko min yene irin na mutane wuta ta tabbata ganin su yan uwa musulmi tun kafin wuta ko nan duniya mutum bai gama lafiya na farko dai yana ɗaya ne ma kansa albarka in bai hatara ba yana ɗaya ne ma gidansa albarka kuma yana ɗaya ne ma gama lahiya yana wato kamar sai maka shirshin gama lahiya ya ƙare ƙasƙance cikin kewa cikin ƙunci kila ma Allah ya je shi da wani ciwo wani tun mutane na zuwa ganin shi hakuwa a kyale shi hak abin da muka faɗa idan an ce wani ce wani bai mutu ba yanzu a ce ina yau shekara bakwai na nan
saboda haka wala Allah akwai ire-iren waɗannan abubuwa din ko kuma Allah ya gama shi da wani bala'in da ko makiyinsa ya tausaya mashi ana maginan duniya saboda menene a rayuwar shi ya ce ba tsoron Allah in kuka ce ba ka tsoron Allah wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa babu wanda ya san iyakar rundunar Allah wanda zai yaki mara tsoron Allah da shi idan ba Allah ba akwai tsoro akwai damuwa akwai razali akwai bakin ciki akwai makiya shi maka oba akwai lalacewa yayaye akwai menene gasunan akwai a gama kada bala'a amma ta a gama kada abubuwa ba su da iyaka wanda yake dukkan wanda bai ji tsoron Allah ba cikin wannan to abubuwan suna da muni zan rahama alaihi salatu wassalamu ya nuna cewa daga cikin hadarin da ke ga rashawa hadarin ta babba ne ga daidaikun mutane musiba ce mai girma a cikin taron al'umma sannan bata taba fadawa ga al'umma ba huwace sai ta jefa su cikin wato yaudara da cin amana da zalunci da tsoro da sharri da talauci da yunwa da kuma garkuwa da mutane da kashe mutane da kwacen kayan mutane sannan sai ta jefa al'umma cikin jahilci da rashin aikin yi kamar yadda ake a halin yanzu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh al'ummar duniya gabaki daya sunana Musa Ismail shugaba na cibiya ta Darul Waraka muna godewa Allah da yake bamu gagarumin nasara a wannan cibiya ta mu mai albarka ta yadda muke bada sahihin magani ake sha ake yabawa ake warkewa musamman abin da ya shafi lalura na sanyi bangaren mata ma'ana wanda zaka ga mace ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa ma'ana gaban ta dinga tsatsagewa ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin kuraje ko kaikayin matsayi wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari ko in tana al'ada cikin tana ciwo ko mara tana ciwo to da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masalan ina masu fama da matsala ta masturbation istimna'i wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa bukata wannan ba karamin babban matsala bace da yake haifar da matsaloli da yawa musamman abinda ya shafi kwayakwayenka ko rayukan halittarka sa safi matsala ta yadda mutum koda ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba ko abinda ya shafi lansufan ma'ana karancin mani haka nan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala ta yadda mutum zaka ga koda ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa in Allah ya yarda idan ka zo ka sadu da mu Allah ubangiji zai saka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka haka nan ina wanda yake fama da masalan latent infection gonorrhea ciwon sanyi irin wanda yake janyo kankancewar gaba irin fitar da farin ruwa zafin fitsari yawan fitsari ko abin da ya shafi sur'atul inzal ma'ana quick ejaculation saurin inzali wani yana zuwa zai inzali baya wuce minti 1 biyu yayi inzali to da izinin Allah muna bada magani akan wannan lalura ina kuma wanda yake fama da masalan na hepatitis A B da kuma C ma'ana ciwon hanta to da izinin Allah muna bada magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes okay shi ma muna bada maganin sa ina kuma wanda yake fama da masalan ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir mai tsiro mai kumburar da ciki ko basir wanda yake fitar da jini ko abin da ya shafi na typhoid malaria ko abin da ya shafi masalan na ciwon koda ko abin da ya shafi ciwon zuciya shi ma muna bada maganin sa ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata ko ka ji danna ya danne ka ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban shi ma muna bada maganin sa ko an maka sihiri shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah idan ka turo da kudin ka cikin amana zamu tura maka da maganin ka cikin amana sannan muna sanar da ƴan uwa mazauna kasar Abirkos ma'ana Cote d'Ivoire Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki Dr. Musa yana nan zuwa Abuja inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafi bacin mun kammala bada magunguna zamu bude birata a Abidjan insha Allah muna da babbar cibiyar mu a kasar Niger garin Maradi unguwar Tebur insha Allah za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka sannan muna da branch a garin Libya idan ka dawo gida Nigeria muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe idan ka zo ka garo al'ofar gidan Dakaci haka nan muna da branch din mu a garin Kano idan ka zo dan daga primary Ibrahima Plaza muna da branch din mu a garin Kano